إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يعملون ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام
من لا نبي بعده وآله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. وبعد يا أيها المسلمين ولعل يتجسد دعوهم أسلم ومسلاتي yanci gaba da tunatar da juna bakin gwargwaron abin da Allah ya sarrafa da mu na a ɗauka a yayin za a bauta mashi yadda ya kamata bakin gwargwaron yadda Allah ya goyi da kowa mazan da matan aljannu da mutanen muna kai da kanmu gaisuwa ta musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullah. Godiya ta tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala wanda yana nan madakata yana jiran kowane mutum ya je wa irin aiki ya yi wanda zai saka mashi da sakamakon da ya je da aiki da ya je. Allah ka ba mu iko aiki da yi maka da'a da koyi da mutum da yara. Amin. Allah ka tsare mu daga talaba da shekari ya Ali. Amin. Na mutum ne ko na aljanni ya Ali. Amin. Allah ka san inda wa'azi na yi kuma mutane a wannan lokaci a wannan yankuna namu na Hausawa wanda suka kayi inda da arewacin Najeriya da munan Nijar bakin gwargwado ka san bayan ka waɗanda kawai ilimi don su yada addinin ka ya Allah ka san yadda suke kiyaye Allah ka sa su yi kasa a gwiwa Allah karɓi ibada kuma ana kayi wasu kurakurai da su gabata a cikin ya Allah. Amin. Sannan kuma su waɗanda ake yi wa wa'azin Allah ka yi da ka yi kowa sanin halin da kowa da su ya Allah. Abin da ka gani malaman nan sun ɗauka sun karanta jarrabawa ce sai ta ka halittu sannan kuma manzon ka manzon tsira ya ba da labarin ya ce wanda ka jarraba shi ne ɗan gaban goshi gaba da shi kai ƙauna Allah ka sa masu wanda kai su ya Allah. Amin. Allah kuma ka jarin da yi ba da ya Allah. Amin. Ya Allah mun san kana jarraba bayan ka ta hanyoyi da yawa. Akwai jarrabawa da kai ne na ƙashin kanka za ka gwada imanin da duka jarrabe shi. Saboda kai ne ka ɗauki alƙawari ta wani da babban murya. Ka ce wa na gudu wannan bishai. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. نعم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع التي مجرد والليل ثم جرب ونفعه هو tsoro na menene
ka san da kana jin tsoron wani lungun kai yana da an ce ba su da ba tsoro bane ba wani shi kowane ne masu bai shi ba ba da mataku kai ba kai da yawa na ta da ce ba kai da yawa ce ba ya zan ji yana da yawa har san ba abu da kai ba ku shi wani kace shinkawa ko tuwon masara kai da ko shi ke da wani ko ana ma shi ya kai ma kai ce da abu da kai ne ka tuna ko da sai za ko da rana za ko da dare ya yi wa ta da ta dare an yi da kake kai a ce an kore yunwa shinkawa ko mata a yi dan saboda shi suna da wani ɗan amfani da shi amma akwai da ake rayuwa da shi da nama ko na ƙananan dabbobi ko na wani dabbobi shi ne in ka za ta fi kaci abinci ka zama ɗan adam da ya halitta ka ka kore yunwa ko kuma kwai kamar na kawo ta fari faransa ne ɓallewa ne da kai sai ne suke da wani zuwa wani nasu da amuwa abin da ke fama da shi da shi wasa ba da ƴaƴan itatuwa shi ne ko da ce a ga kayan gona ba da kwamace da kuma samari nawa kuke sai biya dala goma sha biyar sai ma kuke fi kamar ai kuma da yawa ba ba ka da su yanzu nawa ne ka ga ai ba lai mu ba ya kai a wata ma da ya ce kudin tiya shi a yanzu su ne tiya ai ya kai ba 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 ina ne da ne jarabi bayan kamar sai da lampu wasamarat mun san da ke amfani da shi yanzu nan ma wani yake cewa ma hanyar wasu Allah ya Allah ya gama da amma kuma haka ne ya kace har shi na adam ya kake yin yana rayuwa da goron kasa yadda kaga Allah ya ce ma'anar innaka mini إنك ميت وإنهم ميتون in ma ba a kawo ka ba ba ka zo duniyar ba da ya yi ha yi na wani akwai ara kowa kuma sai a wani kawo ba ya wani tana jin kuma da kawo amma kana yin kowa وكيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. kenan ka gani duk wanda ka fi dama daga mutuwa kake aka raya wanda rayuwar da take da fadi da fasoyin an ce malam magarce da na'am ita ne ba shi wannan sun yi amuwa da al'asus wa samara to da Allah ya kada da wannan abubuwa sai muna ga mummi idan ka ga jarrabawa to wanda shine ya ga dama ta kashin kanki da kashi zai kawo ita sai kuma jarrabawa da kai ne za ta yi aika da ba ta sata da ubangiji ko sai jarrabi ka shi ne soyayya sai ka gano na yi da hikata ko shi ne da hikata na taɓa ubangiji shi ya sa jarrabi ne to bari in gyara shi ne soyayya kenan an taɓa ka an gwada wa kayi ne ba a saka wani a kama ka da wanda zai yi sai kuma
sai kuma jarrabawa wanda Allah zai jarrabe ka ta hanyar ɗan uwanka namiji ko mace wanda shi sai buƙatar shi kai yayi ya wani gari lafiya ne ba a sa cikin wutar jahannama ba ya je da ruwa a aika ya ga ya fitar da kai kuma haka Allah ya ba ka قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون ya zo karantar wa manzon shi manzon ka an zo an karantar da kai ubangiyan banza iblis wanda hanyar suke ba hanyar uban ka ba adam in kai dan kwaye ba kan banza ba ka ba hanyar uban ka ba hanyar uban banza amma mutum sai ya dauka ya sabon da shi kan ya fara yi ma Allah na hasala da dukkan ciki da gida da yawa da shi ba su iya shi ne wata ko da ka so ka dauka sai Allah ya tafi ka mutum ya ji ba to imani wannan na ga yana yin barkiya mun yake ci kowa da ji ko da ke da ya da cin ka to kada shi ba da ba ka da Allah to haka Allah yana iya jarraba ka ta wani ruwan kai zai ce ka da hanyar ko kare ko ba da kuma Allah in ya ga dama da iya jarraba ka abin da ba mutum bai san yana da shi ba shi ne aida kokarin ba shi yasa kullum ake so an tashi a cikin wannan matan dan rayuwar da nake rayuwa a kai rayuwa ta jarrabawa ya kamata wannan abin shi da gare mu mun ga ko da kada tunanin akwai da aika da yazo ya aika da wani aiki ai kama inda kana roƙa ya kana magana da aljanna da an jami da ya ce yana biro ne a amma ne ba su ce ƙarya da kuwa Allah ya kai ba sai da gaba ne yana da makaro sa wani yau duk wani takama da yake an turo shi ya yi da kashi na dogara da Allah sai ya shige shi bai Allah ba shi ne shekan uban na iblis in ya tashi kullum sai ya ciyo shi ya kirawo sai ce masu kai ya ne ake ku samu nasara kan na aya sai su ce kashi wanda ya adam ke ban da bayan da wallahi kullum iske fara a saka billawa a kullum kun yi wallahi wanda sai ce a wannan aiki da ita da tauhidi wasu da yawa wasu in mutum na neman iske fara ko tauhidi shi ke karuwa kira da ba ya karuwa ya ce amma ai sun iya su da bayan ko sai sun iya ruwa ya su iya rana ba shi ne sai ya biyo ya saka a wasu abubuwa ƙarin cikin addini ai na ba ku ƙarin kuma ya yi ba ta shi wani da shi ya fi shirya wa na adam da su bai in sun yi su da bayan sai a kiyaye duk abin da za a yi Allah ne ya ce mazo da ya koyar sai a ƙara ba shi ya shi ne a wani hadisi na wani sallallahu alaihi wa sallam wanda yake nuna yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala akan abubuwan da sun yi ba shi ne hadisi Ali bin Abbas radiyallahu anhu قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو من الجنة da ta da wake ba yana ba kowa a ce ya kokari ya da ayyuka abubuwan da ana karanta da baki gurgudu kowa ya yi aiki bakin gurgurun yadda Allah ya rubuta mai ya zama suka da hali da girman jiki da farkon kowa tsayawa to haka aiki ma ba ne dan an je an yi rabar kashi ba sai ba dole da tsaro wannan tsaro ne da wani tsaro sai ci ba ai ba ne ba haka aiki me ya yake cewa Allah ya yarham
Allah ubangiji godiya ta tafi da ita ta tafi an taɓa da samawa da ra'ayi ta ce ubangiji saman nan bakwai da ƙasar nan bakwai waɗanda ke kaɗai kasar mu kayan cikin ke kaɗai kasar girman ke kaɗai kasar yadda su ɗaya kullum sama da ke ƙarfi girma amma kana kai da ƙasar ta kawo sai nuna maka zai koma da yake maka kamar yanzu duk yaron da ya tashi da a cikin tituna waɗanda sani ana taɓa da sai da ga kamar titin ya yi girma yanzu sai da kuma aka yi sai da kuma ya rawa mai wasa da wani ta ga sai ya rage biyuwa sai da aka lura da yake kai ne ka tsaye da saman nan bakwai da ƙasar nan bakwai wa wani da za ka ga abin da ke cikin ake nan malaka shi ke gudanar da komai shi ke kirke da komai ka san misali na da ku yanzu misali na da ka san adam yana da alaƙa da ƙasa kamar yadda ka san kura ai ku ne malaman da wani ke can kuɗi ka san adam yana da alaƙa da shi da ƙasa kamar kura da ƙari ya za ka sa ha? Amma ai nuna kura da sai kura da kare can ba da kai ya suke haka da ya ga da alaƙa da wannan ana misali ne da wahala yanzu ku ko iska ta suke ta dauke ta amma duk girman yake ko girman gini take saboda kai kana da Allah ya wata abu ga tura mara kai wanda ke yake to ita ma shi ma kasai da rana take da wannan abu duniya wata da duniya da yake da wannan abu mu ma wala ita ma ya tara da shi cikin injira wanda Allah ya wuri ba shi ne ya tsaye da wannan yake su shi wani ka wata da duk girman abu za ka ga iska ya ɗauko shi ya wata kai amma sai ga ɗan adam musamman ma in ba kai garaje ba da iska ya kafa sai ka ɗan sun fiye ta kusan da sai ya ba haka dai ba shi ne sai ya ne ya fara wa an da nuna samawai mai ayat kuma godiya da yawa ta baka da yake ya wani kai ne hasken samu da ƙasa ka san da wanda rana ta fara da hasken samu da kawo jirgi nan wurin da an sa da shi sai da daga so da tsaya da ba ta sama aka da kake wanda haske da kake gani yanzu to yanzu ina haska ya kai dukiya to duniya sai ta duniya yanzu in kai wajejen da yanzu na kai a yanzu kai wajen su sai da rana ba ke da wata Amerika mai ce wannan ba mai ce ba kusan saye-saye yanzu Amerika kamar kan 11 ne can abin da ya bayan ka kuma an kai wani waje da wani hama ya sallah su ba ina ka kan gande ya gwada maka a duniya da aka ce maka tana zuwa ita duniyar ba in ka ga rana ta taho duniyar ta ce ke tafiya kamar yadda in mutum na cikin mota ana kwaka gurin tsiyare sai da ita tuwa da tafiya da shi da ita tuwa da tafiya ko haka da ne mu ke tafiya ba ranar ce shi sarki ya rika wala ce tafiya Allah ma ya ba wani abu sai a dauka da ne Allah ya ce a kasa kada amma ba da kake da ruwan shi ne sai ka ne a ruwa haɗu da wala da zaka ga gaskiya alqur'ani da ka san cewa ka shi mu manzo ban yi wa'azi mai saurara ya dauka wala gaskiya na sai ya ce wa wa'ada kuma wallahi alƙawarin gaskiya na alƙawarin na Allah wallahi gaskiya kaga haka ya bada kowa a cikin sa ولتعلم أن وعد الله حق sai Allah ya ce don ya gwada masa da ya ce
in kina so ki riƙe Musa ba wanda yake taɓa shi. In kuma kin ji tsoro tura shi cikin teku ta kai ma ɗan banza ma da ruwa sai ya yi mai kuma turowa shi. Ba haka aka yi ba. Ai wannan iska ne abu da iska ne. Kan mutum za a ma ana kaurarawa yanzu ga wazi ba da shi mutane ba yanzu an mutane da shi mutane. Wannan inda wazi ya ba da a ɗauki bulala a rika sarwa ko kashi ba ba yake da shi wallahi. Can wani lamari a yau ba da shi da ƙarshen safiya ba da biyu ba har siffar da wasu aiki ba ce ya tashi a hannun yana fara. Idan dan bai kamata ba a ce ana yin sakaci game da abin da ya kamata a ce ana yi ba sa ce wani ba wasa. Ka ga yake don da sani alƙawarin Allah gaskiya ne kuma ta gaskiya ne ta sa a cikin tekun fir'auna ya riƙe shi kuma Allah ya mai masa rigar ƴarƙa shi ne tuwarci ne sai tuwarci a yau ana wa ta ta sani alƙawarin Allah gaskiya ne sai ma ka sai kowa shi ne yau ma Allah ya ce wa alƙawarin nan ya fi gaskiya ne wani ma haka kuma ga wani kai da ke zai da kake da masu yara mutuwa to ya yi gari ba na shi ne sai da wajen da al'umma al'awari na shiga a da jantar da yake mutum sun ya yi ya ga shi wala ya shi wannan ita kuma ita ma wanda wallahi duk wanda ya aika mazan da ya mata ana hana su da zuwa halarta wurin bokaye da malaman turbo kuna ɗauka abin da wasa. Allah ya kawo su ba za ta yi ba sai su ba mala'ikan mutuwa ya yi wala ba za ta samu. Shi ne ya nuna maka waɗannan suka yanayi makowa wanda za a sana da kowa in ya je gida a je da ke ko da wata zai ce maka ita ma da ya ba da kuma gaskiya. Ina ta da shi za a saka kowa da abin da kowa ya yi. Shi ne sai ya ce Allah ya Allah ya da asirin Allah kai ka wuka gani ka waya. Wani ka amin kuma Allah da kai ya imani. Sai ya ce wata wakantu a yanayin wa a yaka sautan kuma gare ka da lura kowa haka ya kamata a ce. Ya kamata a ji a ce wanzu Allah ke cikin tsarin gare ya ta. Shi ne kuka ce yaya kake inna fatahna laka fatahan mubina ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا da an yare ba su nufin da in yayi ma in yayi nan gaba da ma wanda za da ma wanda ya ma wanda ya su ma a cikin ba sai ba ko amma ya tashi ne ya yi shi ne sa ku ga a cikin ya kai kai da sa ku ga wa ya kamata a ce ya ji ne hankali da idan ka ɗauka a koyi shi inda an san gidan da ta lalace kai sai an mutu kuma in an mutu ba ba abin da za a karfe kawai ne ne mafi koya ya karanta sai da kada kwanan nan ba a yi tattara da mutane da zama da nemi ne ba kuma ce ta tsara ba ka aka ma wannan kusan ne na aiki da tashi a kiyama yanzu ba kuma su ana cikin karatu sai a ce ana yin zaman bila kamar da kwarta su to mun wannan wanda jarraba da wuce gana ake zaman bila ci sai duk wanda ya ce ya tsallake ana sa ya Allah da in ya ji babbar ta kiyama cewa da kai kuma can kai da yi dan wani da bai ce ya banza da bai ina shi ne sai an yi hakuri jarraba wannan sai Allah ya yi in muna son mu samu tsira sai mu koyi da menene manzo ya yi menene manzo ya karantar ne manzo ya yi dan shi ne aka zama masa ba na ba mu labari kana ga wani bayan da
ke akwai rayuwa su Allah ke rayu cikin ni'imar da mu yayi wa yanzu amma kuma suka yi addini gaba amma mu ba yasa Aisha sun san malama a wara da duk suka sani kai ya ku ko Allah ya bada gobe kada kama da wani sahabi yake son yi koyi da mafi shi ba ya yi abinci gidan shi yana da umar ne ko wani ya ce kai ba ta da ruwa kusa da yau na faɗi ba ya sai wannan abinci ba manzo Allah ya ɗauke shi kai can mulkin wata lafiyar ne sai in ta ce kai irin ta manzo in jiya da aka samu abu aka samu da biyan bukatar yau jira sauran sai a rage a jira gobe Allah ya kawo kai wa ba wannan ne ba ba yau abu zan ko saboda su ɗan gane da shirin sunna amma muna wurin dan koyi ma da yadda ta kuka tsaye da kada ba kungiya sai da gare ba mai tunanin bukatar ɗan uwa ta yi kamu kai ai ma da mutane kuke ba musamman yanzu idan ka samu littafi da shi kana karantawa wala sai ka ga wata yawa na yin mutane halin da zai su yanzu ba abu ya a gani ya nuna shirka tana koyuwa cikin zukatanmu yadda kaga tana koyuwa cikin bakin dare duhun dare sama bakin dutse a ga sawunta wala haka sai dai kawai shi da Allah zai ba kiwon rahimu ne kuma abu ne kawai da kai ta kama ma da ya gaskiya kuma da man ne da ya zama hanyar da ake shirka shi da bayan wannan sai da kuma ga yadda na gaba da yadda na mai al'amari kuma da yadda ke yin jariya na addini zai ci gaba shi wani da hasan wallahi kun je a yin gida ci gaba da abin da za a wallahi sai na duniya haka da kuma shi ne kai ne kuma dole hukunci wallahi haka ne ba kuma ma wanda ya ce shi ne a ba abin da shi ne ayatin da ke cewa kun ce ga hayati ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تذكرون shi ne ya kwanar nuna ya kuma ta hankali a kan a cikin tashi akwai da tsawa ta zuci da Allah mutum ya kashe hutawa cikin an kashe mara an kashe wanda ya kashe wani ta ga yan uwan su sun huta hankalin su bacin masu yi to amma sai ka za ka yi dubaru a kai shi a rike kasa da rai kuma a zo ɓata basira a zo a zarga a hanyoyi a yi ta ci da ƙaton banza ga fitaro ne ne kashe a kashe in ɓarawa ne maimakon ku ta tara wannan ɓarayen a koya da sallu da yin da ke so wace ɓarayen biro a basu da Allah da hannun su yan gata ne in ya isa da samun ku yanke mashi hannun ku yanke ku huta kuma a zo kun kashe kuma shi in kun kama wanda ba ku da duk da yake ku abin da yake suna da ake a gaba gwamnati ta wannan ko da yake wannan kamar wannan shari'a ya dan gyara ka san za a yi aka zuciya su ba san ya ne a cikin ma wasu ya mutu sai yi su ba da wani ake amma yanzu in ka kuskure da ba a yi alikar ce ma ko da gaban kwamiti ya ta ce ma wani su ya gani to rubuta da iyaye wala ko ciwon kai ne ya kara wala sai a ce buru ba haka ne na tsaya da sun gyara amma da ta an zo ana mahawar sun yi zan ce su da kundu sosai ko kundu wani ba da nasu sun gyara sun zama su ke yin shawo to shi ne da a cikin hukunci akwai duk cikin kisasi wani akwai rayuwa cikin hukunci na Allah akwai rayuwa ne
huta ba an yanka ba ƙasa nauyi da aikin jiya ko zuwa kai ganin wani kaga da ya shiga ka ɗan wani ya taɓa kana amma kun ka tabbatar da opportunity da ke ɗan uwansa shi ma an tarbe da shi kenan kowa sai ya huta in kuma wani sake shi ma a rai in ɓarawo ya sake wata fata a ƙarfi da hannu yadda na gaba in ya gani shi ma ya san ba san ba sa to amma sai aka ɗauki hukuncin da babu hutawa da ni ba da rayuwa sai wahala sai ɓanna kuɗin ƙasa maimakon a tattara kuɗin ƙasa a biya malamai masu kantar da talakawa ƙasa ko kuma a biya likitoci da ke kula da lafiyar ƴan ƙasa sai aka zo ana cikin ƙasar banza maimakon ga matakin da suka ɗauka ne kawai a bita a wuce ya karɓar da wani da ƙari shi ne sai kuma kullum ya wa gafarta min ba ta da abin da ya gabata wa ma a da abin da ya Allah da gafarta mana abin da ya koyi da abin da ya bayyana ni ba na wani yana kada yana karantarwa da dan zo mu dauka ni ana da kashi yadda mutum abin da aka kashi ne shi ne ya bayyana wanda suka yi rayuwa tare da shi tun daga mazan da matan duk abin da suka gani yayi ba su yi kasa a zuwa ba sai sun zo sun yaɗa shi don a san ga irin tsarin ga irin aiki ke yi. Tun bayan wannan da mutum ke ma'ana muke hikimar ma da ƙarƙar da mutum yau ne. Me ne hikimar? Ha? Shi ne aure musulmi na yi, kafiri na yi. To wani gari, wani za a ba? Sai aka ce ga yawan zai kuma an ce maka da ɗan da mutu ya fi haihuwa musulmi na yi kafiri na yi sai ka kasa bincike da ne ya kai wa manzar da shi da ke da yawa ce mutuwa cin abinci haka zama da yawan haka zama da abokan haka zama da makwabta haka shugabannin shugaba da al'umma haka zuwa da kai kai ya kamar farce ko ga abin da aka karanta da su yayi in kai imani da rasulka da rasul fi rasulillahi isu wato hada لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا musulmi na yi na abin da ka sani na rayuwa ta adam yau da gobe wanda a kai wannan tabi'a ta na adam ana yi kowa da yi to amma in da karatu ne in ka koyarwa abin da manzo ya ce da ya koyi so ko ba haka in ba da kuma da ba kai wahala wajen aure da mata sai da dan matsala tsaro ga ta shi kuma ƙaton kawai da mana yake sai su yi ka kai dole a yi ki ya na kai kujeru da za a yi wasu inda an yi karantarwa mutu Ƙur'ani kariya da sarari kuma daga ita sai kwamfilin guda ta ne da ta ke kasar in ma ke su kamar daga can kwata amma sai ka fi sauƙin karantarwa mutu yanzu kuwa ke wahala ba wa ya yi mata shi ya sa da abu sai a rika kyamar kiyawa ta an da an samu wahala ya ta shawarar kuma da zan samu tsarin mata inda samu tsarin mata sai ka ga iya mata ma jari inda a kawo maka sadaki kamar da ce ka riƙe kuma wani abu da ka ce mata ɗaya za ta daina nan da malaka wannan malaka ta abin kula to amma wani an kawo ɗari biyar a can ce ka cika ɗari biyar sau biyar har da wata ɗari uku ko ɗari biyar ce a zuwa ce a baya kuma a ji shi da abincin da yana yin ma wani ma har shekara ne ake yi da duwa to ina an zama zuwa mazu an sha wani wa haka shi ne sai da ne da an ka ilahi kai ne abubuwan da ya yi ranar da ya gani wanda ba ku wani abubuwan ba sai kai ya kamata kowane mutum shi wannan abubuwan ne ne ma menene wanda ya kamata a
ce ya zama abun bauta da yin da take da gaske ai ba ka tafi ne ne zama abun bauta shi da ka ga sai wani nuna wani ce to kan da ya mutu a wa ayatul lahu ne wa ayatul lahu al-ardu al-maytatu fa أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون akwai wanda sanin sanin wani da waya ya kamar ko kuma da kan banza da yana wani yake a ba shi kan zuwa ya shi ya a Allah ko kina ta da alheri kina kare shi aikin banza ne to Allah shi ne muka da Allah ba mu kai amin ya auna ha kowa da ya mata ba shi ya raya ta ga ta yake kuma da gaske ta raya ne ko ba ta raya ba in ta shi yanzu mun kai nan da wata biyu kuma ta raya da ni za da gani a gaba yanzu ha ta da ke kawai waye wannan da yanzu ka san wanda ba sai da ya ce ba su da yin karon sai ba su da a kuma da wani abubuwa ne da gare mu wannan wasu kofin mai baya ai ka dauko misali in ka ga ai kamar kan Allah ya ce Iblis tare da shi da Jacob da shi da Kabilas yana ka ganin wasu aljanu kuma cikin su akwai wai su kan san aljanu ban jiwa babu mai zuwa zai ce maka Iblis in kaza in kaza ba san shi yadda ka ga yake sa maka wasu wasu na ka saba ma Allah kuma haka sai ka ga ta maka ban jiwa sai da ka ba su sai sai ka san san ko jiwa baya to ai ba shi ne Allah yake goya mu gaskiyar magana ba da waɗansu da suka ji annabi na wa'azi suka dauka su suna ma yawan masu wa'azi ta haka ne abin zai nuna wanda wanda yana hakan muka fitar daga ita wannan ƙasa bayan mun raya ta baya ba mu da mulawa da gare shi da hukunci ko ko daga technology ya ce technology shi ke hito da baya wai shi na hito baya wace hito ta duk technology ko ka ga wani wani shawo kamar misali David da Turuwa muka an yi tsare shinkawa ba wai abin ba wani shinkawa ne a kai. Amma dai abubuwan da sai aka zo aka yi a ɗan kasuwa wani ɓangare a gefen gwamnati wani ɓangare a hau don ba da ne. To ba da ta ina kamu nan da wata uku ko huɗu ko shida in mutum na son labarai gwamnati yin da ya kawo ka na samu wani da ba ita ce ta shekara sama a kawo da wajen. Da ce tana jin tsoron kan mutane ta yi wata da kawo jiya ta shiga cikin matsala ba ta sai shinkafa wa ne a sai ba su ma ta yi tsada an kai lura ba su ma ta ƙara ba sosai ha sai ga ya ƙara wani su ma sun rike da rajin tsoron talakawa to su ma su masu hikimomin na sun yi kaza sun samu albarkar ruwa da su ma Allah ne ya ji ruwan su wani ya fara su وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من babu wani aljanna wanda ku ya kame kayan banza da kuma aljannun da duk wanda kuke yi kuma da ke ranar alkiyama Qur'ani in sa ka bada da ya kawo ne su bada in rago ka bada da ma shi ne barewa
shi na akwai ko yana da ƙarfi na cin amma ne su zama ko da sai Allah ya mai ƙarfi shi ka san kullum sai ya zo na asiri za a yi shi a ba a jiri ya kamata ba a wuta sai abin da Allah yake maka da shi ai ya wanda da babban murya yace zai gafarta in an yi ya kamata a saki wannan shi duk ɗan adam kamata a ce duk wani babban lahin da yake iya jawo wani shi kai sace shi amma ko da ba kai sace shi ba to shirka a tara don wannan wani lokaci ko ne wani gafara an ba wasu guda biyu suka zo da jawo su kuma yan gaban goshi annabi Ibrahim da annabin mu sai da kuma ƙarin neman wa mushrikin gafara ba shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya muka sanya annaki goya sai min da ido da bunai wa anaru da ilmomi wa fatarna tura masa daga a cikin da mai wuri da ila ruwa Allah ya yi kawo wannan ta Allah ya ɗauke yanzu ka ɗauko duraren da ta yanzu ka dangara da nan da muka je nan karke ɗan shanu ga wasu ya zama da ita da ya zama da yanzu yau ga wani sanya tasu ne kuma haka Allah ne ya ware amma dole da Allah ya tashi mai ruwa ya ta ga dole ko mutane da a cikin a wani to ruwan shi ke dan riba mai da kawo ruwa ko kuma ya yi idan ba tsarin mu ba ba iya wani كلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون ya yi man waɗannan ni'imomin da ya raya mana ƙasa ya sa ta zama gona ya sa ta zanne da ilimi da ruwan abincin da za mu kawa na wani ko da dabbobin mu ya ce ya kuma ne kamar idan ya yi wa haka ne ya raya mana ƙasa don su shuka da ya kusa a ciki don ku ci daga ƴaƴan itatuwa wannan shi ne sai mu gode shi ba wa ne ko a yi ba ai ba hannu ko ne sai ya ba wanda ya ɗauka iri ka ce ka ɗauka mai halitta ta kai shi ta kai shi ta kai ta kai shi a an ji maka wani ilimi ne wanda in ba ka gode ma Allah ba ko mai da zama shi ne ma Allah ka da ita kuma da ya ma kuma da kai ma kana yin wani abu da Allah ke yi amma duka Allah shi ne yawo kuma duk da kake gani ɗan adam abincin ko kai abinci duk da yanzu na adam da aka fara da goma adam da matar shawa a fara zuwa biyu mutum biyu to yanzu duniya Allah shi da nasa hasashe kamar miliyan su saba da ake da nashi da ruwa amma duk wannan yawan abinci ya yi da duk wannan yawan sai mun kare abinci na to idan haka kai da kai ka san kaɗar mai tabbata da magana ne domin ne da rika da wata yadda ke da wani da jira ya kasa ya saukar da ruwa ya gina da tsara shi abokoni shi kirkiro koni abin yana nan da sabbin miliyoyi so yake kawai in yamma ta kace wayo ka daga hannu da ya addu'a kamar da mutum ya addu'a ka ce Allah wanda abu ta da haka ne Allah ko kuma ya wuce da mutane a za a wuce kuma manzon ya wuce cikin sujada ya yi zama kusa da Allah ya ce ku yawaita addu'a a cikin sujada amma wani kana tarko shi kamar ka rayuwa ta muna kawai tunani abin da aka halice mu ba mu kokarin mu da abin gam shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a baya shi su ba su ne ba wanda da yi ba da kalimu سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون
ni'ima da yayi to shi ya gode wa kansa da shi ya yi wa kansa da shi ya ta gode kai da kai yace subhanallahi da azwa da kullu sarki ya tabbata ga wanda ya halicci nau'o'i na tsirrai ko abubuwan ya halicci ya ce mai mazu da daga abin da ƙasa take ɗugowa daga abin da ƙasa take ɗugowa ya hito ga ɗin ruwa ne da yake ta kai in ma ba abinci ne ba ko fere da ƙarye da ake maka na'urori daga ina ke hitowa daga sama ke faruwa to wanda ya wannan abubuwan ya ce shi ya gode wannan ya taɓa cutar shi da kai wanda da ake kuma da kuma haka da kayan abuwa ya halice wace san yadda rayuwa wace gudanar da rayuwa ko kun isa ku yi maka abin da kuke so yace ka gaya musu ba su kare da ba abin ma la da hajjar ma abin da ba ku sani Allah ka sanar da mu abin da ku sani ba ta hanyar wata ba ya Allah ka ba ku ko hota ba ba ta da mu ka shirka wa ya Allah ka tsare mu da shirka wa ya Allah da abin da yayi wala da mu wa rayuwa ya Allah ka sauki ya Allah ka jarrabe mu da yayi imani ya Allah ka kama mu da yayi ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ai sai ka cika da addu'a ba na kana wata addu'a malam من صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تأخذه سنة ولا نوم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق الأراضين وضرج. لا إله إلا الله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا انقطعت الأسباب ويا رجاءنا إذا غلقت الأبواب. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. الله تبيا mana bukatun na alkhairi. Allah ka rafa asalin duniya da lahira. Allah ka bude mu kohoyin arziki duniya da lahira. Allah ka raba mu da jin kunyar duniya da ta lahira. Allah ka raba mu da kaskanci da wulakanci. Ya Allah ka taimake mu ka gafarta mana zunuban mu. Allah ka raba mu da kakazani. Allah ka raba mu da ƴan murya. Allah ka raba mu da magana muna kaddatar da kai ya Allah. Ya Allah ka taimake mu ka saka gangan jikin mu da lafiya. Allah ka cika zukatan mu da imani. Allah ka cika idanun mu da tausayi ya Allah. Ya Allah ka cika idanun mu da tausayi.